Kasashe wajen guda hudu na Afrika sun fartaki president din Faransa wato Macron da kasar su. Well done. Kamar da kuka sani kasashen Turawa sun dade suna zalunta kasashen Afrika ba ma sabon labari bane. To a cikin kasashen Turawa babu kamar Faransa. Kusan yawancin kasashen Afrika kasar Faransa ce ta colonizing din su. Kan takaice muku dai har yau har gobe kasashe irin su Niger, Congo da wannan kasashen masu jin Faransanci din nan sai an je an bugo musu kuɗin da za su kashe daga Faransa an kawo musu sannan su kashe a kasashen su. Bara ku ji dalilin da yasa suka fartake shi. Sun manta da cewa sun yi posting a news da cewa President Macron zai shigo Afrika yawo domin yana jin labarin kishin da cewa da Russia da dai su China wannan yan kungiyar OPEC din suna so su kwace masa taniyar tatsa wato Afrika. Kuma ya ji labarin kasashen Russia suna so su koran masojin da ya kafa a waɗannan kasashe. Kun ga shi kuma yace zai kawo musu ziyara, zai yi tawaye, zai kawo ziyara. Da ya shigo kasashen sai ya zo irin ya zo ya musu toshiyar baki da cin hancin nan ya ce musu ai ya zo ne dan ƙara ba su yanci kaza. Kun san kana son mutum saboda ba su toshiyar baki kada su gwaje su bage da su bi Russia. Shine fa president din DRC Congo yace masa in dai kana so mu yadda da abin da kake faɗa kana so mu saki jiji kai har sai ka zo ka nuna kaida na sanin abubuwan da ƴan uwanka kakanninka da kuma har yanzu kuke aikata a Afrika. Shine shi kuma yace ba zai yadda sun yi laifi ba zai dauki wannan laifi ba. It's not France's fault. I'm sorry to say it in such blunt terms. You have not been able to restore the sovereignty, neither military nor security. Kafin ka ce dai mutanen gari suka dinga protest cewa ya fita ban musu kasa. Kuma suka ce kusojin da ya turo daga kasar Faransa ma bai hana ta'addanci a garin ba kai kudin su yake kwasan musu a banza da hufi. A wata newspaper da na karanta ko idan ka raba wutar da electricity da ke kasar Faransa a halin yanzu gida uku, kaso ɗaya ana amfani da tattalin arzikin kasar Niger wato uranium domin a bada shi. Suka ce a duka kwai guda uku da suke cikin kasar Faransa, ɗaya daga cikin su daga uranium din Niger ake bashi wuta. Yanzu dai babban takeicin kasashen Turawa nan shine kasashen Russia da kasashen China wannan OPEC din da suke so su goye Afrika. Kuma su sun shigo Afrika ne ta lallami da lumana da kwanciyar hankali. Sabanin su da suka shigo suna kwasan kayan mutane suna satar su. Amma babban kalubalen anan shine fa duk wani shugaban ƙasar Afrika da yake so ya toshe Tura daga cimma burinsa a Afrika fa dauke shi suke su gaba da shi su sheke shi kamar yadda suke wa Gaddafi. Shin me ra'ayinku dangane da wannan batu? Allah ya samu dace.